Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon fassarar Hausa, fassarar Algaita Sultan da Mega da ma sauransu. Ina muku maraba da wannan zuwa feji wannan channel wanda a cikin sa insha Allah za ku dinga samun duk wani sabon fassarar fim na Hausa. Kuma wannan channel din ba wai zan dinga ɗaura muku fim, zan dinga ba ku namba na ku kira ni kuma ku yi magana da ni ta Telegram ko ta WhatsApp bane. A'a, ga link ɗinsa a wajen comment. In ka danna wajen comment za ka ga comment section, za ka ga link na Telegram. In ka danna link na Telegram zai kai ka cikin Telegram. In ya kai ka cikin Telegram, ta cikin Telegram din kana shiga za ka ga filin da kake nema. So yanzu zan nuna muku yadda za ku yi bayan kun ɗauko fim ɗin ya ɗauku ya yi kun gama downloading ɗin fim ɗin, zan nuna muku yadda za ku dinga unzipping ɗinsa. Dan ana unzipping a cikin zip na samu kushi da yawan ku ba san me zip ba, saboda haka in ka ɗauko fim ɗin za a ga ya zama kamar virus ma, wataƙila ma za a ga ya zama kamar virus. To ba virus ba ne. Bayan ka ɗauko fim ɗin ko kafin ka ɗauko fim ɗin za ka ɗauko wannan application ɗin. Ka gani Zatiba ko kuma za ka yi ɗauko 7zip. Ka gan su duk wannan su ne. To ni ina amfani da Zatiba. In ka ɗauko ni ina da shi dama. In ka danna open za ka danna download folder da pin ɗin kai sauka kenan. Amma in ka ɗauko pin ta Telegram ta yi sauka download, ta yi kuma gansa a pejin Telegram. In mutum ya riga da ya saba da ko ma ta Telegram, ba ni na gaya mai ba na mai dogon bayani, ba ya riga da ya san inda sama abin sa. In ka danna ni dama ina da pin din na riga da na da koshi. To za ka danna wutar Jeji sai ka danna extract VA. Akwai security shine ma dalilin da yasa ne bidiyon. To za ka danna wutar Jeji. Yawwa, wannan shi ne security. Kana dannawa zai fara extracting. Na gode sosai da ba da attention ɗin ku kalli bidiyon nan. Kuma insha Allah wannan ba shine na farko ba, za a dinga ɗora, ba shine na ƙarshe ba, shine na farko ne ba. Shi na farko ne, amma Allah da ba zai zama na ƙarshe ba. Kuma da a dinga ɗora muku fina-finai akai. Na duk wanda ya kalli bidiyon ya yi subscribing, ya yi comment, sannan ya yi liking, sannan kuma ya yi share wani ma ya kalla. Wannan shi da tabbatar min da cewa kun ji daɗin bidiyon, sai ya ƙara min ƙarfin gwiwa in ƙara ɓata data in ƙara ɗaura muku wani. Na gode.